Assalamu alaikum everyone. Sunana Adamu Musa Muhammad. Ina tare da Muhammad Shamsuddin. Oh, masha Allah, Muhammad Shamsuddin. A matsayinka na matashi, ka san me ke faruwa ga matasa musamman a wanda suke mu'amala da miyagun ƙwayoyi? So ko kana da ka taɓa ji wani yayi ko kuma kai da kanka ya faru da kai ko kuma wani shawara zaka ba matasa domin su guje mu'amala da miyagun ƙwayoyi? To, bismillahirrahmanirrahim. Game da tambayan da kika mun Malama Adama, based on experience na zama da mutane a unguwanni, a makaranta, a gari wanda they are victim na shaye-shaye, in which mun gan illolin shi da gare su sosai, wanda mu ba ma fatan ‘ya'yanmu ko waɗansu ‘yan uwanmu ko wani ma wanda ba mu sani ba ya faɗi a ciki, ba ci baya ne, ba ci gaba ba ne. Za ka ga mutum yaro ya tashi wani lokaci rashin kulawa da rashin lura na iyaye, because harkan shaye-shaye Allah na tuba, akwai jarabta na Ubangiji, akwai negligence na iyaye, it all involves. Wani iyaye suna iya kokarin su, amma the moment aka ce yaro ya je makaranta, wala secondary school level ne, musamman a ce irin boarding school, though ko day school din sometimes it happens. So kama ga zuwa tertiary institution, sometimes your companies matters, the kind of people you mingle around with, and if you know yourself, idan addu'an iyaye yana tare da kai da kuma tarbiyyan ina nan tare da kai, sometimes ko da ma kana mu'amala da su, whenever da suka tallata da al'amarin nan nasu gare ka, you flashback, immediately zaka tuna da abin da iyayenka suke buga maka, musamman da safe an tashi an yi sallah, an yi addu'a, an zo na an counseling ɗinku, an gaya muku wannan ba kyau, Allah ya hana wannan, Allah ya hana wannan, kai wannan zai rushe maka rayuwa. Immediately idan aka tuna da wannan maganganu da counseling da iyaye suke, shawararin da iyaye suke bada, zaka immediately in Allah ya taimaka, you will desist from it. Even you cannot run away from them, you will run away from their demands. You know? So what you're saying is, idan ka haɗu da friends kenan, misali ka je higher institution ka haɗu da friends, you shouldn't like let any pressure yayi pushing ɗinka to using substances? Yes. Okay, so whatever you're doing, ka rika tunawa da cewa iyayenka fa sun yi kokari su baka tarbiyya mai kyau da sauransu, so kada ka sake wani aboki saboda kawai kana so ka faranta masa ko wani abu ya sa ka je ka fara amfani da miyagun ƙwayoyi. So ya kake gani za a kawo ƙarshen wannan lamari? Me kake gani ya kamata a yi, gwamnati ta yi ko kuma iyaye su yi ko kuma mutane su yi, malaman addini su yi domin kawo ƙarshen wannan harka da miyagun ƙwayoyi? To alhamdulillah, game da tambayar da kika yanzu, tambaya ne mai kyau, wanda kuma wurin aiwatar da shi yake ta bada wahala shekaru aro. Idan mai saddawa bai sadda ba, mashayi ba zai gani ma balle har ma ya kwadaitu ga sayawa. To idan jami'an tsaro, musamman mu yi magana strictly lies on NDLA, kaga su ne ainihin in charge na wannan bangaren yaki da wannan bangaren miyagun kwayoyi, kafin nan a ce su police and other security personnel su should be involved. To idan shugaban kasa, senate president and senators, representatives, in aka zo na aka yi magana, murya ya zama guda ɗaya, iyaye sun bada haɗin kai, sarakuna, malaman addinai, Christians, Muslims, iyaye, su dakata, su ma'angwanni, sarakuna, idan aka zo na an yarda da magana guda ɗaya, a yaki masu kawo waɗannan ƙwayoyi daga wani wuri, wala cikin Najeriya ne, wala kasashen ƙetare ne, shigowa da shi da kuma saddawa, masu shigowa da shi, masu saddawa, in aka yake su, insha Allah da kuma addu'a, in aka kwana akan magana guda ɗaya, shawara guda ɗaya, an yarda an cire son zuciya a ciki,
don kai kana babba kana sha ba za ka so a sawwala ko kuma a musgunawa su saddawa ko masu sha ba, to kagan inda za a samu matsala kenan. Amma in aka cire son zuciya ciki aka kore wannan masu saddawa da masu kawowa, to insha Allah komin jarabanka na shaye-shayenka za ka yi kuma ka bari. Wannan gaskiya. Yawa, so idan aka ɗauki wannan ɓangaren, to ina tunanin kamar za a samu nasara game da illan shaye-shaye, wanda ina sa waɗansu ma har su kashe iyaye su yi karatu, bayan aka gama karatu a zo ana shaye-shaye shiga wani rayuwa wanda bai kamata ba. Ya kamata idan aka haife ka, masu iya magana suka ce ka sake haifan kanka, in the sense iyaye sun yi hidima da kai, akwai lokacin da su ma za su dawo yara. In tsufa girma ya kama su sun zama yara kenan, to kaga kai ma sai ka yi hidima da su. Allah kuma ya sa shugabanninmu su gane cewa illan kwayoyin ya fi karfin tunanin ma kowa a duniya, don illan shi ina da yawa. Malama Hauwa Ahmad Tahir, da Allah kin dai san me ke faruwa ga lamarin shaye-shaye da matasa suka sa kansu ciki da sauransu. To me zaki ce matsayinki na ƴa mace? Shin wani dalili yasa kike ganin ƴaƴa mata suke shiga wannan harkan? Dan na ga yanzu ko ina zaki ji ana mata, ko ina zaki ga mata sun riga sun dulmiya ne tsundum cikin harkan mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Wani dalili yasa kike ganin mata suke shiga wannan harka? Haka ne. Da farko dai abubuwan da yake sa ‘ya'ya mata shiga shaye-shaye, waɗansu ‘ya'ya suna haɗuwa ne da gurɓatattun ƙawaye, waɗansu kuma sakaci ne daga gurin rashin kula daga gurin iyaye. Kaman a misali yanzu ni uwa ce kuma malaman makaranta. Zan iya ba da misali a makarantu, malamai idan ba ma kula da yanayin shiga da fitan yara, ko yaro ya bar gida da niyan zai zo makaranta bai iso makaranta ba, ba mu san halin da yake ciki ba, alhalin ya bar gida ya sanar da iyaye cewa zai zo makaranta, ya bar gida ana tunanin yana makaranta mu kuma bai iso makaranta ba. Kin ga anan muna da sakaci, malamai kuma iyaye ma suna da sakaci, saboda ita uwa bata bi diddigi ta san yarinyar ta iso ba, mu ma kuma bamu bi diddigi mu san yarinya a gida yawwa ko a gida take. In ba da wani karamin misali, kamar a makaranta na, wani yaro ya fito daga gida da niyyar da ya zo makaranta, amma kuma bai iso makaranta ba. Da ya fita daga gida ya sa personal cloth din shi a cikin jaka. Da ya fito ya dan yi nisa da gida, sai ya canja ya saka kayan gida, ya cire kayan makarantar ya sa a jaka, ya ci gaba da yawon shi. Ashe yaron ya daɗe yana yi, kuma yaron a class ina yake. Na duba register, anytime idan na kira, at least almost 3 weeks yaron baya zuwa school. Ashe yana barin gida da niyan da zo. Ita kuma uwa bata sani ba. Ni kuma I ask children, I even ask the children, me yake hana shi zuwa makaranta? Suka ce ba su sani ba. Wa ya san gidansu a cikin ku domin ni in bi kafa? Aka ce ba a sani ba. Sai kuma uwan ce ta koma gefe take ba da labari akan za ta cire yaronta a cikin wannan makarantar, saboda ba a kula da yara. To shine ni kuma da labari ya zo min, shine sai ni kuma na ce to ni dai yaron kusan sati 3 kenan rabon shi da zuwa makaranta, don haka idan akwai wanda ya san gidan su yaron, to a kai ni gidan su yaron don in bincika. To sai kuma ɗaya daga cikin malaman mu ta fita, sai kuma ta haɗu da yaron da ƙarfin tsiya, ta ɗauko yaron, suna jani in jaka, tana jan shi yana janta har suka iso. Malaman makaranta muka hukunta shi, sannan muka ce ya zo da baban shi, saboda kin san wani lokaci mu mata hankalin mu ragagge ne, yanda ranmu ya ɓaci da mu faɗi duk maganar da ya fito daga bakin mu. Don haka muka ce baban ne ya zo, domin mu mishi bayani, shi ma ya mana bayani a fahimci juna. Kin ga tsakanin mu da uwar ranta ya riga da ya ɓaci, ba za mu daidaita da ita ba. Don haka muka sa baban ya zo, aka fahimci juna, ya kuma hukunta yaro, hukumar makaranta ma suka hukunta yaro. Kin ga idan mu iyaye da malamai za mu ɗoro akan wannan hanya, to kin ga za a haɗu a tarbiyyantar da yara. Amma idan har
ke uwa yaro ya fita baki san ya isa ko bai isa ba, kai ma malami baka duba ka bincika ka ji yaro me dalilin rashin zuwan shi makaranta ba. To kin gani yau da gobe yana fita zai je haɗu da wasu gurɓatattun abokai ko ƙawaye. To a shiga cikin Malama Hauwa, na cikin ce kun yi tambayan gidan yaro ba ku sani ba bare ku duba. Shin a makarantar ku ba ku ɗaukan address ɗin yara? To kin ga kuskuren da ake samu shine ni lokacin da nake kiran rijistan kuma har na yi tuntuɓa ban je na sanar da shi principal na makaranta ga halin da ake ciki ba, sai da abu ya kwaɓe sannan kuma to kin ga anan nima ina da laifi saboda lokacin da na kira so biyu so uku ban ji yaro ya zo ba, ya kamata a ce na tuntuɓi principal sai a bincika a ji yawa ina ne gidan su yaro. Kin gani anan malamai suna da laifi, iyaye ma suna da laifi, ko ba gaskiya ba. To idan har za mu gyara to komai zai tafi daidai. Kuma uwa ya kamata ki lura da shige da fitan yarki ko shiga da fitan ɗanka. Kamar ni ina da yaro mai 18 years gaskiya, in dai har ya bar gida hankalina ba a kwance yake ba. Yawa na dinga bin diddigi kenan, bare kuma a ce dare yayi bai iso gida ba, gaskiya hankalina baya kwance. Amma da na fahimci abokanayen da yake tare da su, na diddigin su na neme su na ce musu ni saboda na san ku ne yasa na bar yaro na yake tafiya tare da ku. Yawa da ban san halin ku ba da ban bar, amma idan har za ku kauce hanya duk inda zan yi raba ɗana da ku zan yi kokari in raba. To kin ga amfanin uwa kenan, idan kina lura da shige da fitan ɗanki ko ƴarki to abin yana zuwa da sauki. Amma idan kika watsar da yaro, Allah ya baka kiwon yaro ka watsar da shi to komai ma zai iya faruwa. Don haka muna da sakaci, malamai suna da sakaci, haka iyaye ma suna da sakaci. To shi kenan Malama Hauwa, ni dai ina gani in haka ne ya kamata a ce ke a matsayinki na uwa ki sa ido sosai kan ƴaƴanki, musamman ƴaƴa mata ki sa ido sosai, tabbata ina take zuwa, cin tana zuwa makaranta, yana zuwa makaranta, in suna zuwa ko ba su zuwa, ya zama ma kina da sai ga kamata yi ma a ce akwai kuna da numban juna kamar malamai da iyaye. Ana karɓan contact haka idan yaro bai zo ba za ka kira ka ji dalilin rashin zuwansa. Amma idan shi da lafiya ne a'a menene akwai uzuri dai da iya kawo uzurin da za a fahimtar da. Amma a ce yaro har yayi sati biyu, sati ɗaya, kai kwana ɗaya ma, tun daga kwana ɗaya ya kamata mu gane me yake faruwa ne, asalin me ke faruwa, me ya hana yarinyar nan ko yaron nan zuwa makaranta. So daga nan idan muka gane, ina gani komai zai rika zuwa da sauki idan muna sa ido kan shige da ficen yaran mu kamar yadda Malama Hauwa ta faɗa. To dai kun ji daga bakin mutane, kowa da abin da ya fuskanta, kowa da abin da ya taɓa gani, da kun ji labarai, kun ji abin da wasu suka gani, kun ji abin da wasu suka ji, da kuma shawarwari da mutane daban-daban suka bamu domin ganin an kawo ƙarshen wato mu'amala da miyagun ƙwayoyi gaba ɗaya. To domin ku ci gaba da kallon wannan shirye-shirye da muke domin ilmantar da ku da kuma nishaɗantar da ku da faɗakantar da ku, sai ku biyo mu a duka shafukanmu na yanar gizo. Kuna iya bin mu a shafinmu na yanar gizo Tare da Adama Podcast ta kowane yanar gizo.